Solar Studios. Yan uwan juna group ba kwayin misbehave. Juna zo on the help. Yan uwan juna group. Yan uwan juna ne mu yan group bikin sallah duka mun zo. Dan mu sada zumunci junan mu za da sokar me ya rabewa. Yan uwan juna ne mu yan group bikin sallah duka mun zo. Dan mu sada zumunci junan mu za da sokar me ya rabewa. Take sallah na ga mun shado min yau shiga ta burgewa daga jimla ni kwana rero ka ta yan group din yau take sallah sai mataka mu juya mu kara lilawa yan uwan juna ne mu yan group bikin sallah duka mun zo dan mu sada zamanci junan mu zana sokar mu rabbi sarki na kai ne ke mini komai yadda dai kai min da ilahi kai mini maimai taralan ka salati gundabi wanda kai masa komai rabbi sahar ni har yan group mu zamto babu rabiyo yan uwan juna ne mu yan group bikin sallah duka mun zo dan mu sada zamanci junan mu zana sokar mu rabiyo katsina wanda ku ba ko da sallama yau ga na gare ku yan uwan juna group ne a nahiyar nan babu kamar ku dan zumuntar ku taimako na al'umma a gare ku yau biki muka zo cika ce ta shekara karmiyar biwa uwan juna ne mu yan group bikin sallah duka mun zo dan mu sada zamanci junan mu zana sokar mu rabiya lokaci yayi rana kusan ashe ba ta yin karya damuna catin yau ga mu duk a fili to ba karya ga mu mun hadu kowa yana ta shauki babu bulaya yan uwan juna ni zani so a yau karmi ya rabewa uwan juna ne mu yan group bikin sallah duka mun zo dan mu sada zamanci junan mu zana sokar mu rabewa jinjinar girma ko yan group gare ku nake mikawa kun zamo yan uwa tamkar jinin jikina ne gun kowa mu ƙara san juna mu yan group mu zamto ba sabawa rabbi kai kada ya zul jalala kadda ka sa warewa yau fagen fira ko taskira kuna ɗaiɗe mata kewa sai ma bai bacci ya taso ya anta yayan wanjunawa ko yana ciwo na bacci a yanzu na san zai warkewa uwan juna ne mu yan group bikin sallah duka mun zo dan mu sada zamanci junan mu zana sokar mu rabiya yan uwan juna ciyaman kwamarar falalu tola ne man ga alkhairin ka halin ka yau da shi ne duk aka nuni sannan kai sa wannan group kowa ke yin nuni langula dai mu yan group mazamto min yi rikewa uwan juna ne mu yan group bikin sallah duka mun zo dan mu sada zamanci junan mu zana sokar mu rabewa zama iske da mu sabo ake kuka ba mutuwa ba rabbi shi ya hada mu junan mu sai mu zamto yau ba gaba na ga yan mata samarin group suna shauki ba gaba to ina admin ku taso ku rausa ya fi juyawa uwan juna ne mu yan group bikin sallah duka mun zo dan mu sada zamanci junan mu zana sokar mu rabewa yan uwan juna group dandalin zumunci ne muka dauko masu tsari ne fanni na ilimi kun zama na farko yan uwan juna Allah ubangiji ya dada muku karko mahaɗe kanmu har abada mu zamto babu rabewa uwan juna ne mu yan